ku kasance da kafar jaridar Arewa a shirin daga titi tare da ni Suleiman Ahmad Suleiman. A karin magana ne ka karusa, da haka aka fara. Da haka aka fara. Da haka aka fara. Kai nan bayani. Da haka aka fara. To ina jin ka. You get it? If you don't get it, forget about it. Zai kasance kamar da koyo kenan. Koyo. Karin magana ne ka karusa, da haka aka fara. Da haka aka fara. Kai. God have mercy. Wannan tambayan ban san wannan tambayan ba.